ga dai hannaye sun daga da yawa amma dole ciki mutum ɗaya zan zaɓa wanda duk Allah ya sa ya ci yana da tagomashi bayan haka kuma lamba za ta iya bashi maki ya zama shi ne na ɗaya. Wancan mai hular ka sa shi kayo ni jigum sai haɗa gumi kake kar ka jawo mana kuma yawan gumin naka ya jawo mana ambali a cikin aji. To ko bebe ne? Silence background, keep quiet. Wannan tashi wannan mai gashi. Me sunanka? Yawa Ismail. Kai wannan yare ne? Buzu ne. Zu. Wannan gashin naka zan sa ɗaya daga cikin 'yan kilatsin wani ma aski. Ina jika ban amsa. Yawa amsa malam tana fada a kowane tsakanin asara da riba. Ko ina tana fada shi na amsa ka. A zan ɗan ba ku dama sau ɗaya ku ɗan yi mashi dariya. Fai da yake ta tsohon ka ce ko ina tana fadawa a haka ke so ka sami kyauta to ka faɗi shashasha mai shashashan wani wuri so wani haka kake ka ce ga dangare so ke baka ka ce wani abu ko to ba za ka faɗa ba wanda ma kaga shi bai daga hannu ba kuma tunani na yana bane ma kamar shi zai cinye gasana. Nabil tashi ka ce wani abu. Kana da amsa? Idan asara. Ka tabbatar haka amsa take? Na tabbatar sa. Ban ji kuma tafi ba. Yawwa, ni ma barin bashi na ɗaya kyauta. Wannan na ne na musamman. Abin yana burge ni, musamman Nabil Ishaq ɗin da yake ƙoƙari, kuma hakan sai ke bani tunani na cewar kamar mazana kuna ƙoƙari wajen karatu ko? Duk da a cikin matan da ban ji wadda ta ce ƙalaba ko ta ɗaga hannu. C'est TikTok. Ina jin ka.